cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla, yaushe ido zai ganka abin shuhada umata nasarullah. Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla, yaushe ido zai ganka abin shuhada umata nasarullah. Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla, yaushe ido zai ganka abu shuhada umata nasarullah. Bi ismika Allahumma ilahi mai ikon rayawa, kai ɗaya ne mai mulki asalin mulki mai ɗorewa. Duk wani bayan kai ko ba daɗe wata ran zai yi wucewa, da masu mulkin da mu wurin Allah za mu yi tarewa. Ba mai iko wanda ya kai naka, domin haka agaji wurin ka muke nema jallalla. Ilahu kai salati a wurin manzo mara irgawa, a sa da alayensa waɗanda dadinsu ake dacewa. Jirgin Nuhun da Rasuli ya ce mu bi dankar da mu tabewa, duk damuwa in kayi tawassuli da su ana yayewa. Albarkacinsu ilahu ka dube mu, ka fidda mu daga wannan jarabawar dan aljambullah. Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla, yaushe ido zai ganka abu shuhada umata nasarullah. Labbaika abban shuhada sayyid zagzaki jagorana, ruhi wa dammi lakal fida bi abi anta wa ummina. Rashin ganin ka yana sanya na hawaye hasken raina, idan na duba ban ganka ba sai na ji na rasa izzana. Kai ne izzar mu duka maulaya, yaushe ido zai daina zubar kwalla da ganin sirrillah. A lokacin da muke tsammanin nasara daga jallalla, sai ga jarabawa ta iso ta samu muna yin kwalla. Ba wanda ke tsammanin cikin mu za a taɓa wani yalla, sai aka harbe shi aka ja shi akan 'ya'ya na samaula, suka sanya shi a kura suna ihu, suna faɗin shi'a ta kare wai sun kashe ruhullah. Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla, yaushe ido zai ganka abu shuhada umata nasarullah. Tun daga ranar har ya zuwa yau ana ta zaluntar mu, muna ta kuka da addu'a dan abin yana damun mu. Kukan mu sai yaushe za a sako sayyid jagoran mu, ilahu ba mu gajiya ba amma yaushe ne nasarar mu. Muna ta muzaharori da addu'a, ana ta kakkama mu ana ta kashe mu mata nasarullah. A yanzu kukan da muke dukanmu na rashin kallon abba, domin hakan mu gare mu ya zama mana jarabawa babba. Kuma har yau da akwai bule da a cikin sayyidi ya rabba, har ya zuwa yau burin kashe shi suke yi ba su fasa ba, ba su da niyyar su sake allama. Akan hakan mun ka shirya bayar da ranmu ga waliyullah. Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla, yaushe
yaushe ido zai ganka abu shuhada ummata nasarullah. An yi wa sayyida abinda in ka cire alayen manzo to babu wanda idan aka mara haka a rayuwa zai wanzu. Gabansa an kashe yayaye uku da ma waɗansu birazu, aka kone yayarsa a ɗaki yana gani ɗan manzo, aka harbi umma Zinatu a gabansa. Amma bai daina ambatan Allah ba Imam Asadullah. Sun harbe shi a cinye ta kirji haɗa hannu da idansa, sun yi taribinsa sun zaci ya mutu suka ja gawarsa. Ta kan iyalai da yan uwa aka ja shi ana dukansa, jininsa na ta zuba a ƙasa a hakan wasu na zaginsa, ana su tsammanin sun kashe sidi. Bayan wasu kwanaki suka gani ya tashi waliyullah. Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla, yaushe ido zai ganka abu shuhada ummata nasarullah. Da ambatan sunanka ya farka bayan buɗe idonsa, aƙalla ya kai sati hatta jini fa babu jikinsa. Hakan ya sanya duk suka tsorata bayan jin muryarsa, ya zama shirin da suka yi duka ya rushe daga farkawarsa. Suna ta mamakin tashin sidi, ba su san sayyidi su ne iza arado aradallah. Iza sha'u sha Allah duka siffar Allah ne, wa iza qalu kun yakunu duk wannan malam ne. Idan imam yayi addu'a zul jalali zai amsa ne, amma burin sayyid shine ya tseratar da mutane su gane haƙoƙin Allah kansu. Kira yake yi mu kyala tsarin Yahudu mu bi jallallah. Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla, yaushe ido zai ganka abu shuhada ummata nasarullah. Tun sayyidina samartakarsa ake burin a kashe shi, har ya zuwa yau da suka tsare shi Allah ke kare shi. Sun kashe 'ya'ya nasa har mabiya duk idan su saka shi, ya sanya mabiya su ɗau makami su kuma sai su kashe shi. Imamu ko ya ce ba ranar ɗauka, saboda Allahu shi kaɗai ne gatan mu ibadullah. Da an yi zalunci 'yan Najeriya shirinsu suke yi, idan da bambanci na aƙida wani har murna zai yi. Bayan kisan da an kai Zaria har tsokalar make, sai masu imani su ne ke taya min juyayi. Ilahu kai ne gatan mazlumi, ka taimaka mana Allah ka fito da sidi zagazaki maula. Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla, yaushe ido zai ganka abu shuhada ummata nasarullah. A yanzu kafircin duniya sun haɗa kai don rusa mu, idan ka duba Yemen da Bahrain Siriya har yankin mu. Kisa ake yi a koda yaushe da sunan addininmu, da sun fi san makasan bayi su zamo suke mulkinmu, su yi zalunci kar su ji tausanmu, su take haƙƙin rai su walakanta ta mata nasarullah.
mu a kasar mu da ƙaryar boko haram suke ta fakewa, a bar na zaka ji an kashe jama'a gari yana wayewa. Zamfara ma haka yankin Kaduna mutum ake sacewa, idan ka zo yankin Jos ai ba tafiya ake yankawa, kuma gwamnati duka ta ki ta yake su. In kaga gwamnati na wurgin yin kisa amune walla. Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla, yaushe ido zai ganka abushuwa da umata nasarullah. Saboda dukka waɗannan ita ce ta kirkiro a mutane, sai Sidi Zakzaki ya faɗa musu wannan ai zalunci ne, ceto ne ya kamata da su ba kisa ba. Sidi ya ce ne su daina yin haka kan al'umma, ya ce haka haramun ne, wannan shine laifin maulaya. Shi ne suke son sai sun kawar da shi sai da Saifullah. Ilahu kare mana allama daga sharrin shaidanu, sannan ka tabbatar mu ilahi kar mu zamo fitinannu. A yanzu ba mu da burin da ya kai mu ga sayyada da idanu, ya samu yancin sarrafa kubutar shi ta kulla ananu. Ya zala jalali ka karbi bukatunmu, kuka muke yi Allah mata nara alzakzaki maula. Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla, yaushe ido zai ganka abushuwa da umata nasarullah. A nan wurin zana sanya aya ilahu sabbit kalili aladinika da dukkanin yan uwan mu Allah rabbi. Mu mun san kai ne gatan mu a kullum hasbi rabbi, ka ba mu nasara akan adu wannan dan da habibi. Amma ubalani mai rauni ne, a tabbatar mu da yan alfa'in mu zamo ansarullah. Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla, yaushe ido zai ganka abin shuhada umata nasarullah. Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla, yaushe ido zai ganka abushuwa da umata nasarullah. Muna cikin